Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawa barka ku da haka da fatan da kun yin lafiya. Yau ne farkon zuwan ka fara yi mana subscribe sannan kuma kai mana ƙararrawa domin samun sababbin fina-finai daga zaran kuma mun ɗora. Fim ɗin mu na yau dai Fassarar Sultan ce, sabon fim ne da satin da ya gabata. To idan kana buƙatar sababbin fina-finai kar ka manta ka shigo wannan channel mai suna da Isu da Hausa TV, sannan kuma ka yi mana ƙararrawa, sannan kuma ka yi mana liking, ka yi mana subscribing a nan, sannan kuma ka yi mana ƙararrawa, sannan ka yi mana like a nan kuma. Wannan channel mai suna da Isu da Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku sababbin fina-finai fassarar Indiya. To kar ku manta, in yau ne farkon zuwan ku fara mana subscribing sannan kuma ku yi mana ƙararrawa. Ta haka za mu samu ƙarfin gwiwa na kawo muku sababbin fina-finai a kowace rana. Fim ɗin mu na yau dai yadda za ku samu damar sauke shi a wayoyinku, a ƙasan description ne mun kawo muku a nan ga kenan. Na ka rubuta Indiya Hausa Fassarar Sultan. Wala. To a nan ne mun kawo muku shi wannan page na sabon fim ɗin da mun kawo muku. To za ku danya a nan ne, da zaran kun danya a nan kamar haka, za ku ga wani link a nan. Da zaran kun danya wannan link ɗin, to wannan link zai tafi da ku zuwa application Mega. Ta nan zai kai ku application Mega, wannan link da zaran kun danya shi. Wanda kuma yanzu ne suke sabon shigowa a cikin wannan channel, idan suna buƙatar fina-finai sai su koma a baya. Duk fina-finan da mun kawo musu su ne a nan, sababbin fina-finai a cikin wannan channel mai suna da Isu da Hausa TV. To wannan duk sababbin fina-finai ne wanda mun kawo, tun daga nan har nan duka har zuwa sama, duk sababbin fina-finai ne, sabon fassara ce. Idan yau ne farkon zuwan ka fara shiga, sannan kuma ka yi mana subscribing. Wannan fim ɗin na yau kamar yadda na faɗa muku a ƙasan description ne, za ku tausa a nan. Da zaran kun tausa a nan, wannan shi ne page ɗin shi film ɗin da mun kawo muku. To za ku danya kamar haka. Da zaran kun danya kamar haka, to zai sacin da ku zuwa application Mega duku. Mega kenan, kun gane shi a nan na aka rubuta Mega. To nan yana ta sacin ne, za ku ga anan shi film ɗin da mun kawo muku da cikin wannan shashin application. Notar bai da ɗan ƙarfi sosai shi yasa. To ga shi film ɗin da mun kawo muku ƙaiƙayi Sultan. To nan ga mun kawo muku shi anan film ɗin mai suna da ƙaiƙayi. To a nan za ku danya idan kuna buƙatar kalla, sannan idan kuna buƙatar downloading za ku yi downloading ɗinsa a nan ga. Nan wurin downloading, nan wurin kalla. Sai kuma gobe da rai kuma idan mun kawo muku sababbin fina-finai.